Gwamnatin jihar Borno ta lashe takobin farfaɗo da al'adu, wasannin kwaikwayo da kuma tabbatar da daɗa sanya harsunan asali cikin lamuran yau da kullum. Kwamishinan Yaɗa Labarai da Tsaron Cikin Gida na jihar Farfesa Usman Tar shi ya bayyana haka yayin da ya kai rangadin duba ƙauyen da ake shirya wasannin kwaikwayo da ke ƙarƙashin gidan radiyo da talabijin mallakin gwamnatin jihar wato BRTV. Ba manta ba wannan ibtila'i na shekara 2024 na September ta shafi BRTV, hatta ma kayan aiki da ginin BRTV mai gaba ɗaya abun sun salwanta. Saboda haka gwamnati ta ƙudiri niyan kawo mutuncin BRTV. Janar manaja na BRTV Alhaji Ali Mamman Shuwa ya bayyana cewa da ɗaya ba za su taɓa bari yarukan asali na iyaye da kakanni su durƙushe ba. Wannan abu ne da ba za mu taɓa yin ƙasa a gwiwa mu ga al'adunmu da kuma yarurrukanmu su ɓace haka kaɗai ba. Alal misali mu a nan BRTV a ɓangaren sashin rediyo kaɗai yare daban-daban wanda suke jihar Borno guda ɗaya har 13 yanzu haka muke da su. Muna aiki da su, muna yada labarai da su, muna gabatar da shirye-shirye ka'in da na'in da waɗannan yarurruka guda 13. To gaya min wanne gidan rediyo ne ko a nan Borno ko kuma arewacin Najeriya gabaki ɗaya wanda take alfahari da kuma alaka da kuma aiwatar da yarurrukanta daban-daban har guda 13 akwai shi. Saboda haka wannan halamu ne yake nuna maka cewa ba za mu taɓa yin ƙasa a goya mu ga duk wani abin da zai gushe batar mana da kananan yarurrukanmu ba. Dangane da batun yin amfani da yare mafi rinjayi a hukumance, Farfesa Usman Tar sai ya ce. Ministry ta riga ta rubuta taken jiha ba na ƙasa ba. Muna da taken jiha. Za mu kai council insha Allah, council za ta duba. Taken jihan a Kanuri yake. Sannan dai a makarantu dai a yanzu dai Kanuri ana koyar da ita da Hausa a yare ne. Amma kamar kimiyya da fasaha da sauransu a Turanci ake yi. Kasancewar ibtila'in ambaliyar ruwa na shekara ta 2024 ya shafi BRTV, ya sa gwamnatin jihar Borno ta kafa wani babban kwamiti da ke yin aiki tukuru domin farfaɗo da kafar yaɗa shirye-shiryen mafi girma a yankin Arewa maso Gabas. Sabiu Malam, Quick Action TV daga birnin Maiduguri.